yanda zaka ga chatting inda matarka take yi da wani ko kuma diyarka tana yin chatting da wani, duk dai wanda dai tarbiyya ta tara ta yi a kanka, kana son haka chatting inda yake yi da wani ko kuma a yana yin chatting ne tare da wani ko kuma wata wadda baka yarda da shi ba. Misali matarka tana yin chatting da wata kawa wadda kaga cewa baka yarda da ita ba ko kuma wani ne wanda haka bata yarda da shi ba, da farko ka karbi wayar ta hakan ka. Za ka shiga WhatsApp ɗinta idan ya buɗe ma kamar hakan ga. Da zaran ya buɗe ma kamar hakan ga, to za ka je ka nemo wanda kake son haga chatting ɗin da take yi da shi ɗin. Misali kamar hakan ga. Gashi nan ga chatting ɗin da suka dinga yi nan ga, to haga gudun kada ka tsaya ka ɓata lokaci kana karantawa ta zo ta same ka ce me hake karanta mata sakuna ne baka yadda da ni bane ko kuma yaya, to za ka je ne kawai ka taɓa wannan ɗiggan guda uku ga suna hakan ga. Idan suka buɗe ma nan ga za ka ga an baka zaɓuna masu yawa, amma tunan ne wanda aka rubuta nan ne za ka shiga. Idan aka rubuta ma nan ga akwai report, akwai block, akwai clear chat, to nan ga idan ka ta is sport chat nan za ka sa taɓawa. Da zaran ya buɗe ma hanga za tambaye ka without media, ba tare da irin su sticker da voice ko kuma da video ba, ko kuma include media ko kuma a haɗa media. Idan kana sanar da media ne za ka taɓa wannan kawai include media din, sai ka jira shi hanga. Sai ka dan jira shi kaɗan, to zai nuno ma inda zake son ka tura. Idan kana son ka tura ma WhatsApp ɗinka ne gashi nan zaka tura. Idan ma idan hanga ne kana son ka tura kai baka yin WhatsApp, dan ka san wasu ba su yin WhatsApp, kana son ka tura cikin Facebook ɗinka ne, to zaka iya turawa. Amma yanzu dai bari mu je mu tura cikin WhatsApp ɗin mu sai ku gani. Sai ka taɓa wannan alamar ta WhatsApp ta buɗe hakan ga, zaka je ka nemi lambar da kake so ka tura ma. Misali ga wannan ita ce lambar ka hanga, sai ka tura mata kamar hakan ga. Idan ka tura gashi nan sai ka ci, idan ka tura hakan gashi nan ne za a noma hotunan da komai, sai ka ɗaya jira su da suna haga hotuna za su je separate da komai har stikokin da duka ka tura, har magana da chatting inda aka yi da komai sai ka jira shi ya dinga tafiya. 1 2 3 come on. Ya saka shi dan za ku gan shi ya tafi WhatsApp chat. To yanzu kasancewar mu muna amfani da abin nan WhatsApp biyu ne, bari mu je mu buɗe sai ku gani na har ya shigo. Sai mu je mu shiga cikin WhatsApp din mu kamar hanga. Ha gashi nan ƙasa ya shigo kamar hanga, sai mu buɗe alamar buɗewa don mu buɗe shi. To da zaran ya buɗe nan ga kana taɓa shi hanga, za a tambaye ka shin da wace irin browser kake son ka buɗe shi. Mu kun ga yanzu za mu zaɓi wannan sai mu buɗe shi da isha. Hagan da zaran ya buɗe nan ga za ka riƙa ganin chatting ɗin da kuka yi da aka yi da wannan matar da ta yi da kowane na gashi nan za ka riƙa gani ne. Gashi nan za ka riƙa gani nan ne ga dai gashi nan duka za ka iya karantawa. Idan ka zo ne za ka karanta komai da kyau. Wannan dai shi ne wanda ya san bai yi mana subscribing ba da ya taimaka da Allah ya yi mana a subscribing, domin sai idan ku ne muna wannan subscribing din ne za ku rika karfafa mana gwiwa kuma kuna samun abin nan wayannan irin shirye-shiryen namu wanda muna son da Allah kowa da kowa ya yi amfani da wannan abun. Ko da matar ka ba ta chatting, ko da wayar abokin ka ne, ka ara ka gwada yin wannan amfani da wannan abin ga tutorial din namu na yau, domin ku zo ku ba mu labarin yadda yake yi. Sannan ga mai tambaya kada ya manta ya aje mana ita ta wajen comment. Mun gode da kallon wannan bidiyo din. 1 2